Kai! Abincin na wanda kake ɗauka. Kai! In ka gudu don fasa ma kai. Ofisa dan Allah dan annabi kai haƙuri. Dauka ce! Sabon iskanci gidana da ka zo kai sata. Kai baka san yanayin da ake ciki ba? Dan Allah dan annabi ofisa kai haƙuri. Yunwa ne ta sa haka. Yunwa ne kake ji shine da ka zo gidana ka zo ka mun sata abinci. Dan Allah ofisa. Kada ka so yau ta zama shine cin abinci na ƙarshe a duniya. Dan ina son mu tabbatar da duniya cewa yunwa ba ta kisa sai dai da wahala. Kuma da haƙuri sai mun ci gari insha Allah. Na gode ofisa. Je ka ɗauka. Na bar maka. Ka ba na ɗauka? Je ka ɗauka. Koyo. Amma saya. Duk yadda za a yi karka ɗauka kayan wani da ba a baka ba. Ka ji? Na ji na gode sa. Shi ke.